not alive and not wannan shi ne danki da ya wadi kenan ya zo yin kwana ya danna motoci da mutane a ciki wasu sun tsira ga shi dai hanyar da zai ba shi zai ba wacce ta zure ana neman taimako wurin Allah na din laiwa na le radu wannan shine danki da ya wadi kenan ya zo yin kwana ya danna motoci da mutane a ciki wasu sun tsira ga shi dai hanyar da zai ba shi zai ba wacce ta zure ana neman taimako wurin Allah.